Zeelegie, Zeelegie, Itene, Zeelegie. Kom bike pika porte alzini wala bi kumbini ala inga auto san friend ye kolwara lo doyani kujun bi e ala MB faso ala la ake mambi and nobody fucking with my click once already from Central Africa bi Ghana Nigeria ba sauki na ba su mamaki da zuwa na rapa sai daki da su ne mini tsaki right now suna kira na sarki kai I'm hotter than fire na rikita su ne musulaya huce NBS kamar su haka mana. Aya sun sai na kara musu ta biyu. Kai kana tunanin zan bar su haka ne? I the ball so hard even Messi Grace I'm a dead guy. Kai mu je sauti. Sun ce na kasa na koma wakar makosa. Sun sa gasa da kudin su na cinye su tamkar masa. Sun yo an kosa na yo na fesa an kyasa. Arete luchika si za ci afro shi tere bi kojo mola muke zonga bi faso mola muke gonda bi kana bi gane bagba chala muke zazo ake tumbabi. Kai baraje na dawo Hausa na san ina kasar yan Hausa Musa Hafsa har da Nafisa sun ga swati na sun kyasa. Goma kar Mudassir MBS wala mote nake MBS Kano Kaduna Abuja Lagos I swear them call me Oga. Rapper sun ganna akan stage sun rikice sun haura katanga. Last week I'm zero this week I'm hero suna cin goro muka muna kora faro. Hey haka ne kage na waka I'm just like hero kare da kare no cizon saro. Around the way gani na gangaro hadari sama sai sauraro. I'm shining like tauraro sometimes I'm just like arrow. Kan zakara ya ciyo gero mara aure shine goro. Milkandi sai dai yaro Milkandi sai dai yaro. Kai baba kaga wani dan Central Africa ya zo Najeriya sai bora uba yake yi. Gabaki ɗaya ya sa rafas ɗin ba sai fecewa suke yi. Anya ba za mu hau kan stage ɗin nan mu yago shi ba kuwa. Kai wallahi my hannu dai. Baka san ni kaina yana burge ni ba. Uttumar kai yi gaba da gashi dan wajena. Na iya tun da dai na biya Kano Kaduna har Zaria an san ni ba batun fariya domin da ni suke tutiya sun ce da ni gama lafiya su kuma haters na ashariya kai da gani ai ba su tarbiya ni ne sarkin duka tsangaya ni ke sa maza a ragaya kai wasa an sa karijiya ko kuna baka ruwan fiya bum kamar gaya na san karshe za ku tambaya who kill this with ba ashariya a makin MBS ku dan jiya maza sa wakar ashariya. Forever back never. La Burkina Faso. Bonjour tous les Nigériens. Au revoir.